ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Suka samu nasarar kame matan nan mai suna Sayyada Sadiya Haruna, wacce aka fi ganin ta a shafukan sada zumunta, amma a wannan karo hukumar Hizba ta ce ta fuskanci cewar Sayyada Sadiya tana sanya wasu hotuna na batsa, hakan kuma yana jan hankalin al'umma. Da haka hukumar Hizba ta ga babu abin da ya dace face ta sa ta a cikin wanted list. Kuma Allah cikin ikonsa sai gashi da yammacin yau Sayyada Sadiya ta faɗa komai yan Hizba. Ana ma sa ran za a gurfatar da ita ne a kotun da ke harabar hukumar Hizba, amma kuma a wani tudu a wani gangare sai aka ji cewar hukumar Hizba ta danka Sayyada Sadiya a hannun jami'an 'yan sanda. Haka ne ya sanya filin inda ranka ya kokarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa kan zargin da hukumar Hizba ta yi wa Sayyada Sadiya da ma jin matsayin kotun da za a mika ta, amma har yanzu bai magantu ba. Amma dandalin sada zumunta wani waje ne da shi ma za a yi mutane tambaya a ranar alkiyama a kansa, saboda wasu sukan yi amfani da shi ta hanyar da ta dace, wasu kuma aka san haka. To jama'a barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka saurari faifan wannan bidiyo, kun ji halin da wannan bayar Allah ta faɗa wacce ake kira da Sayyada Sadiya Haruna. So jama'a insha Allah za mu yi duba akan rayuwar Sayyada Sadiya Haruna da abubuwan da ake zarginta akai, mu gani shin gaskiya ne ko kuma aka san haka ne. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo namu, za ku gani da idon ku kuma ku ji abubuwan da Sayyada Sadiya Haruna take aikatawa. Yanzu za mu shiga cikin bidiyon namu kamar yadda muka alƙawaranta muku, ku san wace ce Sayyada Sadiya Haruna kuma da aikace-aikacen da ake zargin tana aikatawa a shafukan sada zumunta. In ya so ya rage naka mai hankali kai tunanin da hankalinka ka yanke hukunci. To jama'a ga wanda ba su sani ba dai, Sayyada Sadiya Haruna tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wanda yanzu Allah ya hore mata ta buɗe gurin sana'arta, ta dogara da shi, take tallafa al'umma, take tallafa kanta. Sai dai wasu daga cikin kurakuran da ake zargin Sayyada Sadiya Haruna da yi shine bayyana rashin kunya da kuma fito da abubuwanta da ya shafi rayuwarta a fili a social media. Kamar yadda muka faɗa, za ku gani da idon ku kuma ku je da kunnen ku. Insha Allahu yanzu za mu bi ɗaya da bayan ɗaya daga cikin bidiyoyinta na kasuwanci da take yadawa, ake zargin su ne take yada abubuwan da basu dace ba a shafukan sada zumunta na social media. Ku biyo mu. Mai kallo da sauraro, kamar yadda ya kalla a bidiyon da ya gabata, wannan baiwar Allah da ake zargi Sayyada Sadiya Haruna ita ce take tika rawa a kan wata kasida ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wani zai ce shin yin hakan ma laifi ne? To sai mu ce addini dai wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu ya hana mu bayyana rashin kunyar mu a duniya, wanda kuma shine ɗaya daga cikin kurakuran wannan baiwar Allah Sayyada Sadiya Haruna. Ku biyo mu zuwa gaba mu ga kuma wasu daga cikin kurakuran da take aikatawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce taku a kullum Sayyada Sadiya Haruna, yarinya son kowa kin wanda ya rasa. So maza, I'm here for you guys. Idan har dig ɗinka baya tashi yayi karfi kamar haka, ya nuna alamun wa'annan jijiyoyin haka, I think you need to visit our shop. Ka zo a baka Queen Sadi skincare manpower, that's our one and only traditional manpower. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka faɗa a farkon bidiyo nan, bayar Allah nan takan bayyana abubuwan da suka shafi rayuwarta na gida da kasuwancinta a social media. Bayan mun nuna muku bidiyo na farko na rayuwarta, abin da ya shafi zamantakewarta a gida, yanzu kun ga na biyu abin da ya shafi rayuwarta ta bangaren kasuwancinta da tallace-tallace a shafukan sada zumunta, wanda shi ma a ciki za ku ga ta ɗan yi wani abu da yake kuskure ne kuma a cikin kasuwancinta. Amma kamar yadda muka faɗa muku, mu ci gaba da kallon bidiyon ta ɗaya bayan ɗaya, mu ga me take aikatawa da har ake zarginta da abin da ake zarginta aka kamata.
to dai kun gani da idon ku. A idan ba mu manta ba, Sayyida Sadiya Haruna yar kasuwa ce, tana abubuwa da suka shafi kasuwancinta. Kuskurenta da Sayyida Sadiya Haruna take yi baya wuce fito da abubuwan da take yi na cikin gida da na kasuwanci duka a social media, da wanda ya kamata ta boye da wanda ya kamata ta bayyana. Wannan kenan ɗaya daga cikin kurakuran baiwar Allah na. Allah ne kaɗai ya san abin da kowa ke aikatawa a ɓoye, amma dukan muna junan fatan shirya. Allah ya shirye mu. Ita kuskurenta shine bayyanawa. Shin Sadiya Haruna tana da alkhairi ko kuma kawai waɗannan abubuwa take aikata a social media? Bari mu gani, idan ku zai gani muku. Kowa ya zai ɗauki ruwa. Aina. Ya yi can. layi Je ka. Iko sai Allah, rayuwa kenan, ba a fiye yaɗa alkhairin ka ba sai dai sharrin ka. Amma wasu sace kuskurenta ne da take yadawa da hannunta. Kamar yadda al'umma suka ci gaba da kuce a shafukan sada zumunta, suke ganin hukumar Hizba wata hukuma ce da take kira da a gyara. Idan baiwar Allah nan kurakurai take a cikin harkokin da suka shafi rayuwarta da kasuwancinta, nasiha za a yi mata ko kuma miƙa ta za a yi a hannun 'yan sanda sai mata hukunci. To hukunci dai ya rage naku, ko mu ce alƙalanci ya rage naku. Wannan shine abin da yake faruwa a zahiri. Muna yawa junanmu addu'ar Allah ya shirye mu baki daya, ita kuma Allah ya kubutar da ita daga halin da take ciki. Allah ya sa sanadiyar shirye mu da mu da ita baki daya kenan. Mu haɗu da ku a wani sabon bidiyo.